Dukkan godiya da tabbata ga Allah subhanahu ta'ala tare da annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada ku manta muna cikin shirin nan mai suna Aziza da Azima macizai ne. Idan ka fara zuwa wannan channel din nan, ina roƙon ka da ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Yanzu za mu shiga kai tsaye cikin shirin Aziza da Azima macizai ne. Dan ba suke yi sosai a tsakaninsu ba ji ba gani. Yayin da Azima ta yanki Aziza a gefen wuya, nan ta koma mutum ta fada ƙasa, ita ma Azima rabi mutum rabi macijiya ta zama, tana kallon Aziza ran ta haɗe idan ta ya ƙara rinewa zuwa bulu. A hankali Aziza ta miƙe tsaye, ta sa hannu ta karkare jikinta, ta juya baya ta sa hannu ta juya baya ta sa hannu a gefen wuyanta, ta dafa wurin, ta rutsa idan ta kamar kyaftawa ido, sannan ta koma kamar sama, ta haɗa wani guguwa mai ƙarfin gaske ta tura wa Azima. Bata ankara ba ta ji an yi sama da ita, sai ta je tun sama kafin ta faɗo cin da ƙasa. Dan ta koma mutum, a hankali Aziza ta jiyo tana kallon ta, sai fuskar ta babu fara'a. Hakika dan faɗa suna faɗa, amma ba su taɓa dan baka haka ba, sai dai kawai ce ku ce na baki. Saurin tashi Azima ta yi, ta sake komawa macijiya, ta yi hajijiya, ta tada kura, ta yi kan Aziza. Da sauri Aziza ita ma ta sake zama macijiya, suka haɗe aka hau dambe. Da zindarta na macijiya ta nannaɗa wuyan Azima, ta shaƙe ta sosai. Murƙusu Azima ta hauyi, tana son kwacewa daga hannun Aziza, amma ta kasa, inda ƙarfinta ya fara ƙarewa. Dan duk muguntarta ba ta kai Aziza ta ƙarfin dafi ba. Nan rayin sama, inda a ƙarshe jikinta subule ta koma mutum suwanya. Dan haka yasa Aziza sakinta ta wulla ta kusa da rafin. Dan haka yasa Aziza sakinta ta wulla ta kusa da rafin. Ita ma ta koma mutum, sannan ta sa hannu ta ɗibo ruwa ta watsa mata a fuska. Wani wawan ajiyar zuciya Azima ta yi ta sauke, alamun ta sha wuya da tari. Ta farka tana yunkurin tashi, ta ce duk abin da za ki yi Aziza, ke ma kin sani ba za ki iya kashe ni ba. Ka faɗa ta Aziza ta kama hawaye suke a idan ta ce, ni ma ba na fatan kashe ki, har na bar duniya ba na fatan na kashe ko da tururuwa. Azima kisan ya yi yawa. Azima me kike so? Da kike so ki zama ne? Ga shi kin sa na aikata abin da ba na son aikatawa, wanda ban taɓa aikatawa ba. Me yasa Azima? Me yasa? Aziza ta ƙarasa tana sakin kuka mai cike da rudani. Zuka Azima ta goge ta ture hannun Aziza daga kafadarta. Kullum ba zan da faɗin cewa da ni ce da ƙarfin gubarki, da na shafa jama'ar yankin nan an wuce wajen. Duk wanda nake kashewa sun taɓo ne, ba na mantuwa kuma ba na yafiya. A fusace Aziza ta sa hannu ta ɗago Azima sai tare da faɗin, da an yi magana za ki ce ba ki mantuwa kuma ba ki yafiya. Ni a iya sani na ban ga abin da aka miki ba, kike wannan kisar. Shin za ki iya gaya min laifi ɗaya tak kwakwara wanda aka yi miki kike kisa? Mutum ko ɗaya, mutum ko kallo miki wanda bai miki ba, shi kenan ya cancanci kisa a wurinki. Kina kafewa da cewa dan kar a tuna mana asiri da cewa mu ba mutane bane, macizai ne. A da ina yarda, amma a kwana biyu na daina yarda. A da kin san da cewa ke macijiya ce, amma ba ta kisa kamar na kwanan nan. Me yasa Azima? Me yasa? Idan ta ne ya sake rikidewa zuwa wuli sosai, fatar jikinta har ta canza kala. Ta ce fansa har sau uku. Fansa nake ɗauka Aziza. To fansar mai Azima da yamin abinda mutanen yankin nan suka min shekarun baya. Da mugun mamaki Aziza take kallon Azima, don ba ta taɓa furta wannan kalmar ba. Sai yau ta ce, shekarun baya fa kika ce? Duka yaushe aka haife ki da za ki dinga lissafa shekarun baya? Murmushin mugunta Azima ta yi, ta ce, ko ba yaushe aka haife ni ba damuwarki ba ce ba, amma ina son ki sani, ki ƙara sani. Sai na kashe Baffa, sai na kashe Arlo, sai na kashe tsohon sarkin Fulani. Duk wani mai girma na wannan yankin na kwana
kuma sai na kashe mai unguwa, ke sai na shafa dukkan mutanen yankin nan sannan da shiga birni cikin inda yake da jama'a da yawa da tarwatsa su. Zan bar wannan alƙarya. Ni kuma Aziza na gaji ake, zan yi yaƙi da ke, na dakatar da ke, zan taimaki mutanen yankin nan, ko da ko za su gane cewa ni macijiya ce su kashe ni. Zan tsaya a gaban baffa, zan tsaya a gaban baffa na kare sa. Baki isa ki yi masa komai ba. Murmushi Azima ta yi ta ce, idan kin isa ki dakatar da ni. Aziza, na fi ki mugunta, kin fi ni ƙarfin dafi, mu je zuwa, Allah ya ba wa mai rabo sa'a. Aziza ta yi murmushi ta ce amin. Nan Azima da Aziza suka rabe, kowace ta yi hanyar ta. Hankali tashi maga isar da saƙon sarkin Fulani. Hankali tashi maga isar da saƙon sarkin Fulanin Jimo ya faɗo fadar sarkin Haruna ya ce Allah ya taimake ka. Mummunan labari mai cike da tashin hankali. Hakika yau mun yi asara, mun yi babbar rashi. Daga nan kuma ya fashi da kuka. Nan hankalin jama'ar wajen ya tashi, yayin da sarki Haruna ya miƙe sai ya ce, maga isar da sako, me ya faru? Hakika mun shiga rudu da rudani, mun yi sallama lafiya da girman macizai, amma yanzu haka sako ne daga yankin Kwana akan cewa an kashe girman macizai. Yanzu haka gasu can sun dawo da kayansa da dokinsa da rigarsa duk jini, ba iyakar sarkin Fulanin Jimo, ba iyakar sarkin Fulanin Jimo ba, har da jama'ar da suke zaune a wajen sai da suka miƙe tsaye. Waziri ne ya yi ƙarfin halin faɗin ce waziri ne ya yi ƙarfin halin faɗin ce da su, waziri ne ya yi ƙarfin halin cewa da su su ƙara so mara su mana cikakken bayani don ban fahimci maganar ka ba. Maga isar da sako, da sauri maga isar da sako ya tashi ya je ya ce da su ƙaraso, ya je ya ce da su su ƙaraso. Jiki a sanye babu ƙwari suka ƙaraso suka zube a gaban sarkin Fulani. Daga kallon da ake musu ya sa suka sha jinin jikinsu. Da ƙyar kuwan Fulanin yankin Kwana ya ce Allah ya taimaki sarki Haruna. Da fari kafin mu ce komai za mu fara da ban haƙuri da neman afuwa da gafarar duk wani wanda yake wannan yankin akan rashin girman macizai. Hakika mun ji kunya, mun yarda mun ji kunya, amma ba laifinmu bane ba. Mai afuwa ce ta afu a madadin sarkin Fulanin yankin Kwana da Ardo da mai unguwar yankin Kwana wato Ori da ni garkuwan Fulanin yankin Kwana da magaji bawa da duk jama'ar da suka yankin Kwana da duk jama'ar da suke yankin Kwana. Muna neman afuwarku akan abin da ya faru na rashin girman macizai. Hakika ba za mu manta da halaccin wannan yankin ba har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Mun gode da yunkurin taimakonmu. Hakika mu abun tausayi ne, ku yi haƙuri ku yafe mana. Bai kai ga aiwatar da aikinsa ba muka iske gawarsa da saran maciji. Ba za mu iya kawo muku tashin hankali 10 da 20 ba ne. Shi yasa muka sallace sa, muka binne sa, muka yi masa sutura. Za ku iya zuwa ganin sa tare da mu gobe in Allah ya kai mu, sai mu je ku ga kabarinsa. Garkuwan Fulanin ya karasa maganar a sanye yana mai dukar da kai. Tabbas jama'ar yankin Jimo sun ji mutuwar girman macizai har cikin kasar zuciyarsu suka ji tsanan yankin Kwana. Duk da hakika sun tausaya musu mutuƙa, amma zafin mutuwar girman macizai ya hana su ce uffan. Wasu garkuwan Fulanin yankin Kwana ba a wani musu tarba mai kyau, don kuwa suna cikin kunci da jimamin mutuwar girman macizai, inda suka sa da wata gari da safe za su yi asibanci su tafi yankin Kwana. Yankin Kwana ko da su Aziza da Azima suka koma gida ba su shiga hidimar juna ba, har ta abinci da hajjar ta haɗa musu ga mamakin ta sai gani ta yi sun raba kwano sosai
abin ya damu hajja, ta yi musu tambayar duniya me ya faru, me ya haɗa su. Aziza ta ce ta iya cewa babu komai ba hajja, amma Azima kam ko kallon hajja ba ta yi ba. Bayan an yi sallar isha'i dukkan su suka halarta a fadar mai unguwa, kowa da kalar shawarar da yake badawa. Shi dai Baffa duk sauraron su yake yi, ya gaba cewa kanzil, inda a ƙarshe har da ya ce magaji in ce dai lafiya ko, na ga kowa na ta magana amma kai baka ce komai ba. A jin zuciya Baffa ya sauke ya ce hankali da yana can wajen sigar kuwan Fulani, ko yaya har zai dauki lamarin nan, abin fa sai wanda ya daura, sai wanda ya daure, abin fa sai wanda ya daure. Har da ya ce tabbas haka ne magaji, to ya za mu yi, mu ma ba yin kanmu bane ba, Allah ya sa su fahimce mu. Aka amsa da abin. Tsohon sarkin Fulani ya ce yanzu abin duba a nan shine abin duba a nan shine ta za mu shawo kan wannan matsalar. Abin karewa yake yi ba, girman mace zai da safe abin karewa yake ba, girman mace zai da safe yaro dazu. Ba za mu zauna mu naɗe hannu a kirji mu zuba, ba za mu zanna mu da hannu a kirji mu zuba in ba ido a shafe mu ba. Me zai hana mu aika da kokon barar mu neman taimako yankin tudu. Wani zabura Baffa yana girgiza kai ya ce a'a Baffa man da kar mu ƙara wannan kuskuren, mun yi kuskure na farko, an rasa girman mace zai, yanzu kuma sai mu sake aikata wani kuskura ta hanyar yin aike yankin tudu wanda muke taimakon iro maganin mace zai. Duk shawarar da za a yi a sauran yankunan, amma banda yanki biyu, banda yankin kudu, banda yankin tudu ko yankin ja'i, kar mu tura wani yakin ba tare da mun dakatar da wani ba. Kun san tsananin gabar da ke tsakanin yankin tudu da yankin ja'i tsakaninmu. Har kwanan gobe ana samun kisan kai tsakanin yankin nan da yankin jayi. Har kwanan gobe yankin tudu suna rike da abin da ya faru, sun kasa mantawa, kiris suke jira su fasa abin da yake zuciyarsu. don Allah ku fahimce ni. Shiru wajen ya ɗauka kowa da abin da yake tunani, sai zuwa can an jima mai unguwa hori ya ce to shi kenan za a yi ƙuri'a, duk ɓangaren da ya fi rinjaye shi za a zaɓa. Idan ɓangaren kar a je neman taimako yankin tudu ko yankin ja'i sun fi yawa, to ba za a je ba. Idan kuma ɓangaren wa'anda suka ce a je sun fi yawa, to za a je. Shi ne rufe shiru ya yi, yana hango musu gagarumin balbalin gobarin yankin. Shi ne rufe shiru yana hango musu gagarumin balbalin gobarin yakin da zai tashi, amma sun kasa ganewa. Alhamdulillah, a nan za mu sa da wannan littafi da muke kawo muku mai suna Aziza da Azima macizai ne. Sai kuma ku saurare mu a littafi na 5 domin samun fasfo ɗinmu idan mun dora bidiyo. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, shine zai tabbatar muku da cewa mun dora sabon bidiyo. Mun gode.